kai ka ji labarin gayan nan ma da coronavirus din nan ta kashe mu. Okay, abba kyari na fara shugaban kasa kenan. Abba kyarin ai ni yanzu bari ka ji in gaya ma ni fa na fa daina yadda da kowa fa. Ai mutum ko dan gidanmu ne in gaya ma gaskiya ni yanzu na daina yadda. Ai dai mutum yana daga Lagos ko Abuja to wallahi ka kai da shi. To yanzu zancen da nake ma in ka ji mutanen ma da aka kai ka bari kawai Allah da yake abun ba ma a cewa komai ga zaman gida dole. yanzu coronavirus nan ma kai ya kamata ban dan makala ko mutum ne zai na wuce ni kadai fa abokin mutuwa nake nema fa kai wani zan shafa fa da kana tunanin zan ma ƙara yadda da kowa ma da gaskiya ka ai ba wanda ya sani yin ƙara yadda da shi kai shi ke tsoron kwalfala shan Allah da malam wallahi malam me ga ni ne kai da ni za a gaisa oke ana wannan ba gaisa da ni ba kenan oke ina musulmi kana musulmi ba za ka gaisa da ni ba to wallahi sai kowa ya mutu kamar ya